A wannan bidiyo zan yi bayani akan sabon update na application ɗin Satoshi da suka saki a yau. Kafin mu je, idan baka yi subscribing ba a wannan channel, ka danna alamar subscribe, sannan ka danna alamar ƙararrawa. Wannan zai sa a sanar da kai a duk lokacin da muka ɗora sabon bidiyo. Da farko abin da za mu fara yi shine za ka zo ka shiga mi a nan ƙasa. Bayan da ka shiga mi, sai ka zo ka shiga download. Don ka buɗe download zai buɗo link a nan wurin. Yanzu wannan shine official website ɗinsu, so za mu zo mu taɓa wannan link ɗin. Idan ya kasance naka bai fito ba, za ka iya duba description na wannan bidiyon sai ka taɓa link ɗin. Bayan da ya buɗe a nan, za mu yi amfani da direct download ne a nan wurin. Wannan na Android APK maimakon Play Store. Wannan shine wanda za mu yi amfani da shi, sai ka shiga download APK. Za ku ga cewa ya ba mu warning na downloading wannan application ɗin, so za ka shiga download anyway. A yanzu ya fara downloading. Za mu iya shiga details mu ga yanayin saurin shi kamar haka. A yanzu ya gama downloading. Za mu zo sai mu installing wannan application ɗin kamar haka. Za ka zo sai ka clicking ɗin shi. So a nan za mu zo sai mu shiga setting, sai mu bada permission na installing wannan application ɗin. Bayan ka bada, sai ka zo ka shiga back a nan, sai ka shiga install. Bayan da ya gama installing, za mu shiga open kamar haka. Now, so yanzu ya gama installing kamar haka. Wannan shine a takaice a game da yadda za ka yi downloading da installing wannan sabon application ɗin na Satoshi. So za mu je mu duba sababbin update da ya zo a cikin wannan application ɗin. Bayan da kai downloading kai installing wannan sabon application ɗin, za ka zo ka shiga mi ta nan ƙasa kamar haka. Sai ka zo wurin hello ɗin nan inda email ɗinka yake, sai ka taɓa wannan ɗan arrow ɗin da yake haka. Bayan ka taɓa wannan arrow ɗin, sai ka zo ka shiga choose country region. Nan sai mu zo mu taɓa kamar haka. So wannan shine list na ƙasashe da suke a cikin wannan application ɗin. Ina Nigeria ne, zan zo sai in yi searching in rubuta Nigeria. Sai mu shiga search. A nan wurin yanzu ga Nigeria nan. Amfanin wannan searching ɗin shine kada ka je ka zaɓi wata ƙasa wanda ba taka ba. A nan wurin da na rubuta cikakken sunan ƙasan shine ya fito mana da shi kamar haka. Bayan da na selecting, za ku ga yanzu ya zama active kamar haka. Idan kuma kafin yanzu za ku ga cewa ya ɗan fito dishi-dishi ne kamar haka. So sai mu shiga confirm a nan ƙasa. Bayan da na shiga confirm, so ya nuno the country region has been successfully bound. So sai mu shiga close. Wannan shine a takaice a game da sabon update da aka bada a application ɗin na Satoshi. Idan akwai wani sabon abu, zan yi ƙoƙari in samar da bidiyo akan yadda za ku yi. Idan baka yi subscribe ba a wannan channel, ka danna alamar subscribe, sannan ka taɓa alamar ƙararrawa. Wannan shine zai sa a sanar da kai a duk lokacin da muka ɗora sabon bidiyo a wannan channel ɗin.